Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin mai suna ra'ayinka siyasarka. Shiri ne da kan tattauna da 'yan siyasa akan al'amura daban-daban da suka shafi siyasa, wasu lokutan har ma da masu fashin baki da masu gudanar da shirye-shiryen siyasa a kafafen yaɗa labarai daban-daban. A yau shirin namu ya kuma karɓar bakuncin shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Honorable Musa Ungogo, wanda ba kuma ne a wannan shirin. Honorable barka da zuwa. Barka da To, ana ta abubuwan siyasa kama daga tarayya zuwa jiha. Da na so mu ɗauki gaɓar shirin ne daga jiha. So amma suna al'amari ta su da yake tada kura a 'yan kwanakin nan maganar da shugaban ƙasa ya yi Muhammadu Buhari lokacin da dattawan ƙasar a al'ummar Igbo suka kai masa ziyara suka buƙaci kuma da a saki ɗansu wanda yake rajin kafa ƙasar Biafra. Ban san tsohon Musa ya suka yi wannan batu da tarin wani wasu kawai shugaban kasa kallo ba da kuma irin abin da shugaban kasa ya gaya wa musu cewa zai duba wani mutu. Jama'a assalamu alaikum. Ni a ra'ayina na wanda ina bibiyar kusan da abubuwan da ke faruwa a kan harkar Igbo da Najeriya. Wannan ziyara da shugabannin Igbo suka kai masa kuma ansar da ya ba su ai tana dauke da hadari mai muni. Hadarinta shine babu dalilin da ya sa shugabannin Igbo, ni da ina kusa da shugaban kasar zan gaya masa cewa sai ya tambaye su wani hoɓɓasa suka yi akan Nnamdi da abokan fitinarsa akan shawo kan fitinan nan. Mutane ake ta kashewa kullum, yau har sun kasaita suna iya sun fi gwamnati suna iya cewa kar a fito rana kaza mutane su zauna. Mutane sun mutu da yawa waɗanda ba su da masaniya akan fitowar nan. Shugaban ƙasa suka kai masa ziyara ai bai kamata ma ya gansu, ganin su da ido bai kamata ma ya gansu. Ba ka gani su ma 'yan ƙasa ne har yanzu wannan shugaban al'ummar Igbo kuma kishi ne na ɗansu har yasa suke ƙoƙarin nema masa alƙawa. Ba mamaki in sun nema masa alƙawa ya fito suka sha ɗaki su masa faɗa yadda zai yi watsi da wannan fawata da yake. Dukkanin shugabannin Igbo kusan ƙarya suke yi tare suke da shi, kuma a zuci tare suke da shi, a aikace tare suke da shi. Gwamnati ta yi sakaci wajen ƙin faɗar mutanen da suke goyuwa da baya. Amma ƙwararwar Musa ba a ganin cewa sai dai mu ce to wallan mutanen arewa kamar yadda su ma wasu daga cikin yayan sun samu kansu a cikin shige irin wannan matsaloli irin su Zazzaki da sauransu, amma ba wanda ya magana daga arewa akan batun ɗansu. Su ba ganin kishi ne yasa ga kala al'ummar Yarbawa ma sun da yake bobuwa ai har zuwa suke yi lokacin za a je kotu amma ƙara suka yi akan kare ɗansu. Ba gani wannan wani ƙalubale ne akan mutanen arewa. Wato kafin ka kai ga wannan sai mun tsaya akan magana da shugaban ƙasa ya ansa musu cewa zai duba kuma ya yadda zai magana. Wannan laifin da ya laifi ne na cin amanar ƙasa daidai yake da laifin ya yi atam zai juyin mulki. Muninsa ba taɓa samun irin a wannan demokaradiyyar wanda ya kai munin laifin Nnamdi Kanu. To amma ba ka ganin cewa kotu ce kaɗai take da ikon yanke hukunci kuma gwamnatin tarayya ne ta in ta janye ba shi kenan tunda magana ake ta cewa za a iya neman aibuwa a jin mutane don raba ƙasa. Idan har gwamnatin Najeriya ta ce ta janye akan laifin da Nnamdi Kanu ya yi, an kashe mutane ba a san adadinsu ba, an wofantar da dukiyoyin mutanen arewa da su mutanen talakawan su Igbo din. To shugaban kasa ya zama wanda baya kare hakkin talakawansa. Ni da ina tare da shi zan gaya masa cewa laifuffukan nan ne ai ba laifi wanda da za a yi afuwa. In har shugaban kasa zai iya magana akan kotu tana magana kuma ya yi magana, ai an zama a ƙasa babu doka ke. Ai ce zai duba wadda zai ada sai gaya musu yadda hakikanin gaskiya yake. Magana tana kotu tunda kowa har shugaban kasa kotu gaba take da shi. To ba wani dalili da yasa za a zo saboda wani mutum da ya zo ya yi wa kasa ya ci zarafin kasar nan ana magagin demokaradiyya ya fito aka kama su da makamai suna yin abubuwan da suka dama, sannan ana zuwa ana yin maganar yaran mu Fulani na Northern Nigeria da suke bande. To in dai haka ne to
ya zama wajibi waɗanda duk aka kama akan harkar sace mutane da sata da fyaɗe da komai, ya kamata duk shugaban ƙasar shi ma ya ce zai duba ran da ya saki Nnamdi Kanu to ranar sai an saki waɗannan mutane. Wannan shine matsayinmu, ko su karɓa ko su yi dariya. To wannan Musa Ungugu ana ganin dai cewa mutum na neman zaman ƙasa, neman ƙasa zaman lafiya ga zaɓuɓɓuka na tasowa, ba ka ganin idan shugaban ƙasa ya ma yafe masa ya ci gaba da al'amuransa na rayuwa inda zai ba wannan batu na raba ƙasa, ai an ci riba, an rage ɗaya daga cikin waɗanda suke tada hankalin ƙasa. To in har za a yi laifi a ce an tuba, abu na hannun kotu, babu wanda zai magana. A ce an yafe, abu yana wajen kotu, ai ya kama da akwai laifuka da aka yi kamata aka yi international criminal court. Kullum na gaya wa mutanen arewa, saboda muna da mutane wanda yadda suke da hannu ko kuma ce yadda suke da connection kamar transco. Idan aka gama aka sake shi, za mu tsantsanci mutanenmu da aka kashe iya namu, za mu yi magana a kai international criminal court, mu kai karar shi Nnamdi Kanu, in ya so kotun koli ta duniya ta bi mana hakkin mutanenmu. Ko kwanan nan ko kwanan nan direbobin Alhaji Aliko Dangote sun shiga an kashe su, an kona su, an yi wulakanta su. Haka kullum abin da ake kira a kasashen iyamurai. Wannan abin mu kuma mutanenmu kullum tausarsu muke cewa babu komai, kuma su ba za su iya tuna ba, suna da kadara ta kusan tiriliyan 5 a arewacin Najeriya, sun ce kuma a raba ƙasa. To duk inda ka sani Ibo kullum na faɗa so biyu ya fitar cewa Allah komai ya masa, ya yi ba shi shugaban ƙasa Najeriya da aka tabbatar da ƙasar nan Ibo aka ba da Nnamdi Azikiwe, ya rike ƙasar nan. Daga nan suka yi abin da suka yi, Allah ya karba ƙasar daga wajensu. Sannan aka zo suka farfado da kyar, bayan basasan Najeriya kusan mutum miliyan 3 aka kashe, daga ɓangaren su kusan mutum miliyan 2 ne da wani abu suka tafi lahira. Bayan butulcewa Allah nan da suka yi, yanzu Allah ya sake farfado da su, suka rike harkar tafikar da ciniki da dukkan Najeriya. Don ko ƙauyen mu kaje, Ibo sun fi mutanen ƙasar mu kadara mai daraja, domin da sun zo sun siya. Haka in ka tafi ko ina, ko duk ƙasar da ka tafi a garin da kake cewa Fulani, kai shanu fa da ake magana yanzu mafi akasari shanu Ibo. Kana so ka ce min amfani sau da Jaba ƙasar Ungugu ƙabilar Ibo sun fi Hausa haka da? Idan ka tafi gidajen mu gidajen ƙasa ne, gidan tafi su ka je ka tarar da an yi gidaje na bulo na yakutu da ake na zamani, ka je ka tarar da gidaje kiranta ba suke samuwa a Abuja. Mu ko a ƙasar mu babu wani ɗan ƙasar da yake da wannan kadarar guda ɗaya da Ibo yake da ita a ƙasar mu. Gonakin iyayenmu ne ƙasar mu ce, amma ka je ka tarar da suka yi domin ba ka ganin su ma Hausawa suna da irin wannan kadarorin a cikin yankin na kudu maso gabas? Babu. Duk mutanen da suke Anambra, Cross Rivers, Abia, kai har waɗanda suke makotan Ibo da suke lemun bayan Ibo, shine mutanen da suka fito daga oil producing area, ƙasashen da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato kudu maso kudancin Najeriya, ba su da arzikin da suke da shi, da 'yan ƙasarmu suke da mutanen wannan garuruwa suke da shi, kuma a ƙasar da aka haife. To yanzu saboda mu ba wanda ya kai mu san a zauna lafiya. Hatta shanun nan da ake magana Fulani, za ga shanun mafi akasari nasu ne. Ni fa na je Wudil siyan sa, na je na tarar da Ibo yana fulatanci, yana a hannunsa muka sai shanu da za mu siya da sallah. Wani irin tsari ne wani kuma suna tsokanar mu, har sai an kai mu bango, sai kuma shugabanninmu ba su san yadda muke haƙuri ba, har ga fatara da yunwa da masifa da ta dame mu da rashin tabbatattun masu mulki. Sannan ana yi mana irin wannan cin kashi. Duk ranar da ƙasar nan ta zaɓaɓɓaka, arewa aka ɗora ta akan tanderu, yanzu ta fara zaɓaɓɓaka. In haka shine mafi alheri, to wanda ya fasa baya tsoron fitowar rana da faɗuwarta. To wanda Musa Ungugu ka ɗauki zafi, yanzu a cikin minti ɗaya menene shawarar ga shugaban Muhammadu Buhari akan wannan batu? Shugaban ƙasa hakkina ne faɗa masa, dan da mu a cikin zaɓarsa ko ya karɓa ko ya dariya, amma na imanin dariyarsa za ta zama kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Ya bar shari'a ta yi hukunci akan wannan da ake zargi zai raba ƙasa. Ga hujjoji ana da su sun fi 100,
kuma ba wani dalili da yasa za a zo a saurari wasu mutane su zo su ce ɗansu ne wani hoɓɓasa suka yi kafin ɗansu yi wannan ta'annatin. Har yanzu abubuwan da ake kenan a garuruwan su ba sa zaman lafiya, sannan mu za su kawo mana tashi hankali. Mafi akasari za mu gaya mutane a daina shiga ƙasarsu, su ma sai mu yi hukunci irin namu don sun san yadda suka yi zo suka mamaye komai a ƙasarmu. Wannan shine gaskiyar lamari. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba a gaya shi. To ima masu kallon mu a madadin shi honorable Musa Ungogo da muke wannan shiri da shi na wannan lokaci da dukkanin abokan aiki na da suka yi ɗaune har shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamid Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Times TV Africa. Thank you.